danna subscribe da alamar kararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Labarin masoyiya ban ji yadda aka ike ka kwana ba. Zuciya ba ta mutum ba, ba kashi kuma ka ta da girma. Zuciya ba ta mutum ba, ba kashi kuma ka ta da girma. Idan na tuna da masoyi sai in ji taurana ta bakara. Idan na tuna da masoyi sai labarin masoyiya, labarin